zaɓi gwarzo Auyo Hassan Bala Alkhairi a jam'iyyar APC mu kyala masu adawa. Al'ummar Auyo ƙauyuka da birni mata mu zaɓi gwarzo Auyo Hassan Bala Alkhairi. Sannun ku fa na wuni yana nan wallahi sun da ya dawo daga taron siyasa to ba damuwa bari muku sallama sai dawo wallahi yana dan hutawa ba amma sallama Allah ya duba matan nan ka duba ba ga sama kenan ai di yanda aka yi ai mutumin matan nan mutum ya rada ginci an di inda mutum arziki yake ya nuna ka duba ta tabbe ma hannu biyu Kela Hassan jarumi kwamandan yaki a bangaren kyauta za na kare yi ma waka. Zaɓi gwarzo Hassan Assalamu alaikum. Ku daga ina kuke ne? daga auyo muke amma ni daga hinge nake. Oke kai dan hinge ne? Ni dan hinge ne kuma dan majiye ne. wato raka ne kuma wannan daga hawa raka ne dan majiye ne. mutanen mazabar auyo ne gaba daya majiya hinge shawara auyo kai duga mu nan kwanmu da kwarkwatar mu muka zo mu mika godiyar mu game da aka mana abin da ya san na miskeli ya mana Gaskiya ne. ranka idan ba za ka manta ba a da muna fama da rashin gyara na masallaci gaskiya ne idan aka ce damuna ta zo masallacin mu cika yake da ruwa gaskiya ne mu ne sun da zamu sai dai kowa yi sallah gidansa to amma zuwan Alhaji Hassan mai skeli ya gyara mana masallacin mu yanzu muna sallah hankalin mu kwance hankali a kwance da dame ba abin da ya dame mu To alhamdulillah. to hisa muka zo a mai kamar godiyar mu a gare shi Abu yayi kyau. Dama kuma gaskiya to in haka ne mun samu ci gaba. In har mutumin da kai wa aikin alkhairi zai biyo ka har gida ya zo ya maka godiya. To in Allah da wannan sako naku kamar a kunnan Allah Hassan na mai skeli yake. Mu dai alfarmar da muke nema a gare ku kun ga mutumin nan yanda yake yi da dukiyarsa ba da tamu ba ma. Saboda haka ni har kullum ina ba da shawara irin wannan mutanen su ya kamata a ce mun rike mun bawa amanar mu. Yanzu mutumin da ya ɗauki dukiyarsa ya je ya sa yake yi mana ayyuka don mu samu ci gaban rayuwa ai yana da kyau mu ɗauki amanar mu bashi. To kullum abin da muke ba da shawarwari kenan. Kuma wannan ziyara ta ku ta musamman da kuka zo insha Allahu ta isa kamar ta isa kunnan mai sikeli yake Alhaji Hassan na mai sikeli domin yadda kuka zo kuka faɗa min wannan saƙon a matsayina na campaign coordinator insha Allahu zan isar da saƙo a inda ake so ya ji albihirinku ci gaba na alkhairi yanzu aka fara fatan mu Allah ya kai mu lokacin zaɓe kuma na sake muku wani albishir insha Allahu duk abin da kuke da shi kudiri na alkhairi za mu zauna da ku za a yi rubutu mai kyau insha Allah kun ga yanzu ma bai ci ba ma kun ga irin abin da yake gaskiya ne tunda har kun mai da dan jaki dukiya gaskiya ne ranka to insha Allah za mu yi tafiya bisa amana da ku ai mu dai ba ma wannan ba mu ƙuri'ar mu mazan mu da matan mu da iyaye mu maza da mata insha Allah ƙuri'ar mu ta auyo gaba ɗaya ta sace ta ishe wannan sabon muke so to alhamdulillah mu yi addu'a Allah ya sa wannan abu da kai salatu annabi goma sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar fiyatin kalilatin galabat amin Allah ya amsa amin ubangiji Allah wannan abin da muka sa a gaban mu ubangiji Allah ya tabbatar mana da amin wannan dan takara namu da muke samun yabo daga wannan mazabin zuwa wannan mazabin to muna fata ubangiji Allah ya sa mu yi asa'a ubangiji Allah ya sa mutanen da za a wakilta su ma mu yi abu cikin lafiya mu gama cikin lafiya mu yi wa Allah godiya Zaɓi gwarzo Hassan Bala Ciyaman Da haula maganin shaidani sannu jagoran karkuwar siyasar auyo. Zaɓi gwarzo Hassan Bala Ciyaman Auyo. Baba mai halin alkhairi shi yake next level ya kare yin next level jinjina muka yi. Assalamu alaikum al'ummar auyo mazan mu da mata lokacin mu yayi da ya kamata mu yi wa kanmu adalci mu taimaki kanmu ma'ana mu zaɓi Alhaji Hassan na mai sikeli a matsayinsa na ciyaman local government shine mutumin da yake sadaukar da dukiyarsa tun kafin mu bashi amanar kanmu da kanmu ya cancanci mu zaɓi Alhaji Hassan na mai sikeli a matsayinsa na ciyaman na auyon local government saboda shine mutumin da zai fitar da mu kunya yana da ilimi na addini yana da ilimi na zamani a jam'iyyar APC